alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar musulmi. Mun dawo zama na uku kashi na biyu wanda shine na ƙarshe a wannan program da muke gudanarwa na wayar da kan al'ummar musulmai kan wannan dambarwa da ake yi ta Malam Abduljabbar. A yanzu abin da ya kamata mu yi, amma ya zama wajibi za mu tsallake saboda ba tayam. Wato yadda na tsara da a zama na biyun nan za mu shiga shi ainihin littafin A Hero or a Zero of 21st Century, a Saga of Sheikh Dr. Abduljabbar Kabara. To kamar yadda mai kallo da sauraro zai tuna, zama na ɗaya da na biyu mun yi chapter 1, 2, 3 and 4, inda a chapter 4 ɗin ma dai muka tsallake abubuwa da dama wanda ya hada da issue na historical antecedent of the theory of Abduljabbarism. Wato ainihin a wannan topic ɗin ne za a ga shi wannan theory of Abduljabbarism ɗin, nazariya Abduljabbar ta tantance hadisai, menene asalinta, daga ina ta faro, kawai daga bacci ya tashi ya tsire ta, ko kuma me ya faru sannan ya fara. To under historical antecedents of the theory of Abduljabbarism, anan Allah ya da littafin ya fito, anan za a samu wannan. Sannan akwai topic dai wanda ya kamata a ce mun yi shi a yau, under chapter 4 din, ma'ana issue na why him and now. Why him and now, shi ma topic ne a ƙarƙashin chapter 4. Ma'ana me yasa shi kuma yanzu. Don Allah da littafin ya fito aka duba chapter 4 za a ga wannan answer wannan why him and now. Me yasa shi yake yin wannan abin, kuma me yasa yanzu. Don Allah da aka duba littafin za a ga wannan. Kawai abin da zan ƙara a nan, idan mutum yana son ya samu amsar nan kafin littafin ya fito, zai iya zuwa ya duba tarihin mutanen nan ko wannan manyan malamai guda 6. In Allah da a ciki zai samu amsar why him and now. Inda mutum ya bi tarihinsu ya karanta har zuwa ƙarshe, zai ga exactly abinda Abduljabbar yake yanzu su ma shi suka yi. Hatta da abin da ya faru yanzu su ma kusan duk ya faru da su. To amma mutum sai ya dan duba tarihinsu, in Allah yadda zai samu amsar why him and now. Misali, in aka duba tarihin Imamul Hakim, Imam Ahmad an-Nasa'i, Imam Malik, Ibn al-Sikiti, Imam Shafi'i, Abdulmajid al-Marwazi, wayannan manyan malaman hadisi ne. Idan aka duba tarihin rayuwarsu daga haihuwa har zuwa rasuwarsu, inda aka bi ko ɗaya ko biyu, to za ka samu amsar cewa why him and now. To wannan a takaice kenan, wanda ya kamata a yau mu tattauna wannan, amma saboda ba lokaci shi ma za mu tsallake. Sai issue topic again under chapter 4 ɗin dai, akwai issue na criticism of the theory of Abduljabbarism. Ma'ana matsaloli da kurakurai da suke tattare da shi wannan nazariya ta Abduljabbar na tantance hadisai, wanda a yadda na bi karatuttukan nashi sosai, wanda na yi ƙoƙari na binciko na gano criticisms ko challenges ko problems
associated with the theory of Abduljabbarism. Ma'ana matsaloli kurakurai wanda suke tattare da ita wannan nazariya ta Abduljabbar. Misali, a zama na biyu kashi na uku na kawo matsala guda ɗaya ta shi wannan nazariyar ta Abduljabbar, wanda ni a fahimta ta nake ga kuskure ne, inda na ce issue na topic, time and environment are not appropriate or are inappropriate. Issue na ci topic ɗin da ake yi da time ɗin da environment ɗin, wanda ya kamata a ringa taking ɗinsu into consideration and cognizance. Wani topic ya kamata a ilmantar da mutane a kai, wani lokaci, sannan mahallin ya dace ko bai dace ba. Wanda mutum ya koma karatu na zama na biyu kashi na uku na yi bayanin wannan. To matsala ta biyu ko kuskure na biyu wanda ya danganci shi wannan theory of Abduljabbarism din shine the manner and mode of delivering the lecture and preaching are not proper. Ma'ana yanayin da yake gudanar da lecture da kuma wa'azin, wato yanayin za ka ga akwai misali kurakurai wanda ya kamata a ce ana gudarsu. Misali kamar wajen misali in za a kirawo irin magabata, akan kirawo su gaya haka, ba a ɗan sarkawa da wani abu wanda zai nuna katasi game da su. To wannan yana ɗaya daga cikin kurakuran da na fuskanto shi Malam Abduljabbar yakan yi a wajen karatunsa, issue na manner of delivering the lecture or preaching ɗin. Akwai buƙatar sai an sake duba su, an sake gyara su. Sannan na uku akwai issue na choice of dictions and tone, wato issue na kalma, wanda kusan wannan matsalar ita ce ma ta haifar da wannan matsalar da muke ciki yanzu. Wajen zaɓa kalmomin da ya kamata a yi amfani da su wajen wa'azin. Wato yadda na fuskanta a lokacin da yake gudanar da shi wannan wa'azi na Jawful Fara ko Ababil, wanda suka shafi shi magana tantance wannan hadisai, wato da hadisin da ya ɗauko ya gano cewa wannan hadisin ƙarya ne, tatsuniya ne, hadisin mummuna ne, to wajen ƙoƙarinsa na ya sake fito da munin hadisan, ya sake fito da ɓarnar da take cikin hadisan, sai ya farin gaba da wannan misalan na wannan kalmomin jibga-jibgar nan wanda ba su da daɗin ji. To a yadda na fahimta, ƙoƙarinsa na sake fito da ma'anar hadisan don mutane su sake gane irin ɓatancin da yake cikin hadisan, to wajen illustrating da yake da ba da example da kuma commenting, to sai ya ringa kawo wannan manya-manyan kalmomin. Sai na fuskanci yana kawo wannan kalmomin ne don ya sake wato fito da munin hadisan, wanda shi ma a nan, wanda wannan matsalar ta choice of dictions kusan ita ta bashi matsala yanzu, wanda aka je aka zauna a Kaduna aka cicciro duk inda ya amfani da irin wannan manya-manyan kalmomin, aka cicciro iyanan aka hada, wani a karatun waccan shekara, wani a ta wannan shekara, sai a hada, wanda da ya guji irin wannan ba da misalan na jibga-jibgan kalmomin nan, da ba a samu matsalar da aka samu a yanzu ba. To wannan shine na uku daga cikin problems associated with the theory of Abduljabbarism, that is the choice of dictions and tone, da wajen ainihin daga murya ko ƙasa da murya, shi ma anan akan samu matsala. To tunda na ce dai a gurguje zami, wanda ya kamata a ce don mun tattauna su sosai, ma saboda ba lokaci akwai abu da yawa a gaba. To sai issue na problem na hudu, kusa yadda na yi observing shi Malam Abduljabbar sometime he's not complying with the Quran verse 76 chapter of Yusuf. Kusan bai fiye aiwatar da
aya ta 76 cikin suratul Yusuf, inda take cewa fawqa fi kulli zi ilmin alim, over every possessor of knowledge there is one more knowing. Ma'ana duk iliminka duk saninka akwai wanda ya fi ka, wanda wannan ma matsalar na ɗan kawo ta a baya, cewa da a lokacin da ya gama shirya lakcoci kafin ya gabatar zai je a zauna da wanda ya tabbatar suna sama da shi a ilimi, a sake tattaunawa, a nan nage a sake fito da abubuwa na imani da wannan matsalar duk ta faru ba. To kusan a ƙoƙarinsa na tantance wannan hadisai kusan bai cika la'akari da wannan ayar ba ta 76 cikin suratul Yusufa, wadda take cewa duk saninka akwai na sama da kai, akwai wanda ya fi ka sani. To wannan kaɗan ne daga cikin problems, criticism, challenges associated with the theory of Abduljabbarism, wanda in Allah ya sa littafin ya fito za a gansu an tattauna su da yawa. To a yau tun da zama ne na ƙarshe, da na so mu yi chapter 5, mu yi 6, mu yi 7, amma saboda ba lokaci kuma don kanna ba masu sauraro roman littafin ya zama na in ya fito ma ba za a ji daɗinsa ba, shi yasa dole za mu tsallake. Wanda da a yau na so mu magana akan chapter 5, wadda take cewa who are the ulama of kangaroo amalgamation, wasu wane ne wa'annan malaman haɗaka ta ɗan wani lokaci. To wannan shine chapter 5. Chapter 6, halting or stopping the dialogue muqabala scheduled to take place on the 5th of March 2021 between Sheikh Abduljabbar and the ulama of kangaroo amalgamation. Wannan ita ce chapter 6. Shine a ƙasa na ce a conspiracy theory, wanda na ce dama ba za ka fuskanci muƙabalar da aka yi a shari'a commission ba in baka koma baya ka saurari ko ka binciko me yasa aka hana ko me yasa aka fasa yin ainihin muƙabalar da aka shirya a yi 5 ga watan March. In baka san wannan dalilin ba to zai wahala ka gano kuma abubuwan da suka faru a shari'a commission. To shine nan ne chapter guda, halting the dialogue scheduled to take place on the 5th of March 2021 between Sheikh Abduljabbar and ulama of kangaroo amalgamation, a conspiracy theory. Don Allah da a ita wannan chapter 6 din duk za a ga me ya faru, me yasa aka ƙi yin wannan muƙabala ta 5 ga watan uku. Sai chapter 7, the legality or otherwise of banning Sheikh Abduljabbar from preaching, shutting down his Juma'at mosque and Islamic center. Wannan ita ce chapter 7. Ko ita ma an Allah ya da littafin ya fito dai duk za a gani, za a duba. To wanda ya kamata duk mu yi su a yau, ma saboda ba lokaci da za mu tsallake su. In Allah ya sa aka kaddamar da littafin mutum ya ɗauka ya karanta duk zai ga cikakken bayani. Yanzu abu na gaba da za mu yi, wato ishu na shi wannan abin da Abduljabbar yake, wato a binciken da na yi, wato shin daga bacci yake tashi ya fara wannan cewa ya gano hadisi kaza ƙarya ne, hadisi kaza tatsuniya ne, ko ku a'a me yake faruwa sannan yayi? To abinda na fuskanta, su wayancan malaman musamman ɓangaren salafiya da izala, wato su ne suke ɗauko wa'annan hadisan, idan suka ɗauko su fassara su kuma su gaya wa mutane lalle hadisai ne ingantattu, kuma ya zama wajibi a yadda da su, ya zama wajibi a yi amfani da su. To idan suka yi wannan, shi kuma sai ya mayar musu da raddi cewa wannan hadisan ƙarya ne, ba a yi su ba da sauransu. Sai da fuskanci cewa a ba shi yake fara ɗauko hadisin ba, kusan wa'ancan malaman su suke fara ɗaukowa. Idan suka ɗauko suka yi bayani suka fassara cewa ingantattu ne, kuma ya zama wajibi a aiki da su, ya zama wajibi a yi su a aikace. Shi kuma
sai ya yi lakca ya mayar musu da raddi cewa wayannan hadisan ma babu su, suna ɗauke da cin mutuncin annabi, suna ɗauke da cin zarafin annabi, suna ɗauke da kalaman ɓatanci ga annabi, wanda shi yake cewa ya gano hadisan ma ba a yi su ba. To wannan yanzu abin da zan ɗan sa mana muji zai tabbatar da haka. Shin shi yake fara bujiro da wayannan hadisan ko ku a'a su wayancan malaman su suke bujiro da su, shi kuma ya ba su amsa? Wanda guda biyu kawai zan ba mu misali, hadisin iyayen annabi na wuta da hadisin kwarkwata, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yana da kwarkwata. To shin shine ya ɗauko su haka kawai ana zaune ya ɗauko hadisan yake cewa ƙarya ne, ko ku a'a wayancan malaman su ne suke fara bujiro da su, shi kuma ya mayar musu da martani? Wanda a wancan zaman da ne a hadisai 10 nan da na kawo misali, dama na kawo na ishin iyayen annabi na wuta sallallahu alaihi wasallam da ishu na kwarkwata. To yanzu abin da za mu ji wanda zai tabbatar da wannan maganar da nake faɗa, a'a su suke fara bujiro da hadisan, ba wai shi yake fara bujiro da su ba, su suke bujiro da su, shi kuma sai ya ba su amsa, daga ƙarshe kuma ya kore hadisan. Yanzu za mu saurari Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, mu ji shi ra'ayinsa akan cewa iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam mahaifinsa da mahaifiyarsa suna wuta. Sannan za mu ji bayan shi za mu ji wato Malam Abubakar Gero Argungun. Immediately bayan muryar Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo za mu ji shi ma Malam Abubakar Gero Argungun shi ma akan maganar iyayen annabi na wuta. Sannan yana gamawa kuma za mu ji muryar shi kuma Abduljabbar me yake faɗa, me ya ce, wanda su suka fara bujiro da hadisan, shi kuma yake mayar musu da raddi. Ni kaina sai na zata da farko shi ya je kawai ya zauna yake ta lalubo wayannan hadisan yana babban kaɗo su, sai daga baya sai na gano a'a wayancan malaman ne suke bujiro da su, shi kuma sai ya ringa ba su raddi. Wanda in an gama da hadisin iyayen annabi na wuta sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin kuma kwarkwata, shi kuma za a ji muryar Dr. Ahmad Abubakar Gumi, sannan za a ji kuma ta Abduljabbar ɗin, shi kuma yana mayar mai da raddi kan cewa annabi bai da kwarkwata da sauransu. Yanzu mu ji ainihin shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da shi Malam Abubakar Gero Argungun. Kusan abin takaici ma magana Gero Argungun din ma ta fi takaici, ita hadda izgili, har dama ma ta Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, shi bai yi izgili ba, ya dai karanta hadisi ya fassara, bai yi cin mutunci ba, amma shi Gero Argungun kusan hadda izgili a maganganunsa. Ku bari ku ji. Sai ya bani izini. وفي رواية أو رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم زار قبر أمه فبكى وأبكى من حوله. يا زين في قبر ما بيسا فبكى يفشي لكوكا وأبكى من حوله، والذي في تالي شيء سابنز اللي في تالي شيء سكفشي لكوكا. وأن يا فاروق باين فتح مكة، باين فتح مكة يا ذو ورنجا كرا شيخون ko al'abuwa inda aka binne ta yayin da ta rasu. A wannan guri ne ya tsaya ya shiga makabarta, sai ga kamar yana magana, sai kuma aka ga ya fashe da kuka. Shi ne sai na Umar ya je ya tambaye shi me yake faruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa ya nemi izini daga ubangijin sai ya nema wa mahaifiyarsa gafara, ba a bashi ba. Sannan kuma ya nemi to a bashi damar ziyarar ta, aka bashi wannan damar. wasta'zantuhu fi an azura qabraha fa adinani tana wannan abun dama tunda dama ayo ba da wannan za ku yi amfani ba ko inna hadhihi tudhakkiru al-maut, tana tunatar da mutum mutuwa. A wajen ziyarar kabari ba a tantancewa tsakanin wanda ya mutu akan musulunci da wanda ba akan musulunci yake ba. Ziyara ta izina ba ziyara ta addu'a ba.
ziyarar da zaka je kai wannan cikin makabartar addu'a shine zaka ziyarci a kabari na mu'minai. Amma in ziyara ta izina in ka dau wa'azi daga wannan duniya shine sai ka ziyarci a kowane makabari. Wata bata an Anas fi sahih, ya tabbata daga Anas dan Malik Allah kara masa yarda a cikin sahih Muslim, Allah rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya ce wa ya ma'aikin Allah, aina abi, ina mahaifina? Qala finna, yace na wuta. falamma qafa da'ahu, yayin da ya juya baya ya tafi ya kirawo shi, fa qala inna abi wa abaka fi nar, mahaifina da naka suna wuta. Waɗannan hadisai duk hadisai ai za mu iya katsewa ma mu ci gaba. Malamai da dama sun ruwaito ko a kai ba kawai zona za ka yi ba, da inda na ce bari mu ji sai ka sa ko sai ka jona kuma da ci gaban da zai minti 30 ne. babu ziyarati qabri mushrik. shi wani sahabi da ake kira Ubadatu bin Samit, fa dakhala alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman, akwai yini da Annabi je wurin ta, fa amatu ta bashi abinci wa jalasat tafni fi ra'sihi, sai ta zauna tana kaman tsefe mishi gashi, wato tana warware gashin shi don a cire farkwata. Fala yafli wa yafli an, wato kan ware gashin kan mutum kana tsince mishi ko farkwata ne ko kura ko dai wani abu. Wani misali na za ta kama masa farkwata. Wai misali tun da aifin yana da ita, gashi an gaya musu yana da ita, ana kama ya ce ciwo ne a zuciya ta yasa nake musu cewa Annabi na da kwarkwata. Ciwo ne a zuciya ta fara. Kuma wannan umma yana nan miƙa kai Annabi na da kwarkwata dan a zauna lafiya. An yi a zauna lafiya. An yi a zauna lafiya. Yadda yana da kwarkwata don a zauna lafiya, kar Allah ya sa a zauna lafiya. Rayuwar na take in tafi yau ka biyo ni gobe, in kuma ta juye ka riga ni tafiya. Me a filin, me a rayuwar, me abin tsoro. In dai ba za a zauna lafiya ba sai kun ci mutuncin ma'aiki, mun yadda kar Allah ya sa a zauna lafiya. To, wannan kaɗan ne daga ciki misalan hadisan da na kawo wancan satin, wanda ni kaina da na ɗauka shi Malam Abduljabbar shi yake zama kawai ya zazzaƙulo su ya zo ya ta bayani. Ashe su malaman su suke fara bujiro da su, shi kuma sai ya mayar musu da raddi kan cewa hadisan ma ba a yi ba, wanda wannan shi ya ba da ƙofa ya ta lalibe ya ta binciko su irin wa'annan hadisan da ya ce yake ganowa hadisai ne wa'anda ba a yi su ba. To ina da irin wa'annan sun fi guda 20, amma saboda babu lokaci, su ma wa'annan abin da ya sa na kawo su saboda na faɗe su a wancan zaman na shi cewa iyayen Annabi mushrikai ne, kafare ne, 'yan wuta ne, da kuma ishu na yana da kwarkwata. Shi yasa na ce kawai iya misali biyun nan zan bayar, yadda jama'a za su fuskanci ga inda gizo-gizo yake saƙa, wanda mai sauraro zai fahimci cewa a cikin su wayannan malaman wa ya kamata ma a zarga da zagin Annabi, mai tabbatarwa da iyayensa suna wuta ko mai korewa, mai tabbatarwa da Annabi yana da kwarkwata ko mai korewa, wanda wannan ya rage ga su masu kallo da sauraro. Wannan kenan. To yanzu abu na gaba wanda shine na ƙarshe, kamar yadda taken wannan shiri ya nuna, shin da gaske Malam Abduljabbar ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kasancewa wannan shine zama na uku, kashi na biyu kuma na ƙarshe. Shi sunan program ɗin dama tambaya ce, to amsar ba a bakina za a ji ta ba, kai mai kallo da mai sauraro kai za ka ba wa kanka da kanka amsa, ba a bakina za, ni tambaya kawai ne.
aiki na kawai ne tambaya, na yi kuma wannan bayanan. Yanzu ya rage ga kai mai kallo da sauraro ka ba wa kanka da kanka amsa, shin da gaske Abduljabbar ya zagi Annabi? Amma kafin ka ba da wannan amsa, akwai tambayoyi guda uku wanda sai ka samu amsarsu shi ne za ka iya ba da waccan amsa, sunan wannan program ɗin. Idan baka amsa waɗannan tambayoyi guda ukun ba, to ba za ka iya samun amsar shin da gaske Abduljabbar ya zagi fiyayyen halitta. Waɗanne tambayoyi ne wannan, wanda kuma sai ka samu amsarsu. Kuma amsar ta ɗaya ita za ta baka ta biyu, ita za ta baka ta uku. Idan ka samu amsar tambayoyi guda ukun nan, to sai ka koma sai kuma ka samu amsar cewa shin da gaske, shin da gaske. Tambaya ta farko ita ce, shin Abduljabbar Kabara masoyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ko ba masoyinsa ba ne? Wannan ita ce tambaya ta farko. Shin Abduljabbar masoyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ko ba masoyinsa ba ne? Tambaya ta biyu, shin wa'annan kalaman da aka ji a bakinsa a lokacin muƙabala, munanan kalamai, miyagun kalamai, shin kore su yake daga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko tabbatar da su yake? Wannan ita ce tambaya ta biyu. Tambaya ta uku, shin wa'annan hadisan da ake ta rigima da su na cewa duk a cikin wa'annan kalaman suka zo, a ciki suke zuwa, shin wa'annan hadisan akwai su ko babu? To wannan ita ce tambaya uku da sai mutum ya amsa tukunna zai iya amsa sunan wannan program ɗin. Tambaya ta ɗaya, shin Abduljabbar Kabara masoyin Annabi ne ko ba masoyinsa ba ne? Tambaya ta biyu, shin wa'annan kalaman da aka ji a bakinsa kore su yake daga janibin Annabi ko tabbatar da su yake akan janibin Annabi? Tambaya ta uku, shin wa'annan hadisan da duk ake rigima da su a yanzu akwai su ko ko babu? To idan ka amsa wannan tambayoyi guda uku, sai ka koma kuma ka amsa waccan ta cewa shin da gaske ya zagi Annabi? Ba za ka iya amsa waccan ba sai ka amsa wannan guda uku. To wannan shine abin da kai mai kallo da sauraro za ka amsa, wanda ba za ka ji a bakina ba, ni nawa kawai na yi tambaya ne, kai kuma mai kallo da sauraro sai ka amsa. Amma kafin ka amsa, akwai, ya kamata mai sauraro ka ji wannan kafin ka amsa, zai taimaka ma. Wai kai Annabi kyautatawa, wai kai Annabi karamci, baiwa, tafin alheri, kyautayi, babu wanda ya kai shi. Kullum sifofinsa kenan da na masa zarangwana, goshinsa tas, fuskarsa tas, hancinsa tas, gakin haƙora da ras, jibansa ya cika laulabi ya yi kyau, ba kama da nafin sarai. Kyallinsa na haska ka in ya murmushi ga kyan wushiriya, ga kalan leɓansa jazir ga idansa gada-gada, tamkar farin nono, fari na su kal, bakin su kirin kirarsa sallallahu alaihi wasallam alan kwashi. Gashi Muhammad ya fi izga, ya fi jawaska tsaho, kyalli da shi walwalin fuskarsa ya fi matsaukaci, harshensa ja, farcensa ja da fari kamar zinariya, naman jikinsa a ɗaure, shi ko yana dire bai zankale a tsaho ba, bai yi dikis a dirarsa ba, maganarsa tamkar yayyafin da yake zuba, lafazinsa ya fi zuma kadan ya fidda shi, kyawunsa shine kai, kyau gare shi ga dukkan, ka fidda dukkan kyau ga shi dan Abdu baban Fadima na Khadija, babu kamar ya kai shugaba ja gaba kukurba marar tamka shamaki a babban fada. Taskira asiran zati, ma'ajin amanar allo, magaga sirrin kudura na Abubakar dan Adina na Mustafa maje Isra'i, zuwa ƙarshen kirarin da duniya ta sanne da shi. Da yawa suka ɗauki samfur daga gare ni na kwaikwayon yadda ake wasa ma'aiki, duk da baka isa ka wasa shi yadda yake ba, sai dai kai iya yadda kake. Uzurar Rasulullahi in qassartu fi wasu fifa inna jabalakum lan yusafa tallahi لو زل اللسان وزل كل كلام العبد زل يكتب ما كما.
To mai sauraro wannan zai taimaka ma wajen amsa waɗannan tambayoyi guda uku, wanda in ka amsa su shi zai baka dama ka amsa ita tambayar da aka yi a wannan program. Shin Abduljabbar ya zagi ma'aikin Allah? Tambaya ta farko, shin Abduljabbar masoyin Annabi ne ko ba masoyinsa ba ne? Tambaya ta biyu, shin waɗannan kalaman da aka ji a bakinsa a wajen muƙabala kore su yake daga janibin Annabi ko tabbatar da su yake a janibin Annabi? Tambaya ta uku, shin waɗannan hadisan da ake targima a kansu akwai su ko babu? To idan ka amsa waɗannan tambaya guda uku sai ka koma kuma ka amsa waccan ta shin da gaske ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama ko bai zage shi ba. Wannan amsar daga wajen ku za a ji masu kallo da sauraro. To daga ƙarshe kamar yadda na faɗa, duk waɗannan programs ɗin wanda muka yi na ɗaya da na biyu da wannan na uku duk za a same su a nan Khadija Musa Bala Islamiyya Fagge. Sannan da wancan na malamai 8 ɗin da na ce ana ta rigima a kansu, shi ma an aka je Khadija Musa Bala za a samu. Sannan da wayancan karatuttukan da aka daddatso ɗin aka kai wa gwamna aka sa a wajen muƙabala complete ɗinsu cikakkunsu, su ma idan aka je Khadija Musa Bala an Allah ya yarda za a same su. Sannan ina tuni ga masu kallo da sauraro yadda ni na roƙo da Allah a bani shawara ko izala ko tijjaniya ko ƙadiriya ko shi'a, da Allah a bani shawara wacce zan shiga. Ina sha'awar na shiga ɗaya daga cikin waɗannan kuma wallahi da gaske nake, amma kafin a zaɓen min a tabbatar babu wacce za ka zaɓen min ba a zarginta da zagin Allah da yi wa Allah rashin kunya da fitsara, ba a zarginta da zagin Annabi da yi wa Annabi kalaman ɓatanci, ba a zarginta da zagin 'ya'yan Annabi da jikokinsa, ba a zarginta da zagin iyayen Annabi da kakanninsa, ba a zarginta da zagin sahabbansa da zagin matansa. To dukkan ƙungiya ko ɗariƙar da ta cika wa'annan sharaɗan ba a zarginta da ɗaya daga cikin wa'annan, da Allah a yi text message a gaya mun, wallahi zan fito na gaya wa duniya yanzu na shiga. Amma sai ba ɗaya daga cikin abubuwan nan da na lissafa ba a zarginta. In Allah ya yarda zan shiga. To saboda haka daga ƙarshe dole a gode wa masu kallo da sauraro saboda lokacinsu da suke bayarwa da datarsu da suke amfani da ita wajen sauraron wannan shiri. Kusan yadda na lura bukata da ta biya. Allah shi ya shiga wannan lamari, Allah ne ya kaddara za a yi wannan abu domin a fitar da mutane daga cikin duhu, daga cikin ruɗu da ruɗani da suke ciki na wannan. Kamar yadda na faɗa, hatta ke ta kawo waya ina in ɗauka saboda kira daga ko'ina cewa yanzu da ba a fuskanci abin ba, amma yanzu an fuskanci inda gizo-gizo yake saƙa. Kuma dama shine hikimar wannan shirin, shine abin da ya sa Allah ya umarce ni a cikin wannan aya da na kawo cewa lalle a yi wannan program don a fito da ainihin abin da yake faruwa, a fito da gaskiyar lamari, me ya faru, me ya je, me ya zo. To dole a yi wa masu kallo da sauraro godiya na lokacinsu da suke bayarwa wajen kallo da sauraron wannan program da kuma kashe datarsu da suke yi. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Again daga ƙarshe, wannan shine zama na uku, kashi na biyu, kuma shine na ƙarshe, wanda in Allah ya daba za mu ƙara haɗuwa ba sai lokacin da za a kuma ƙaddamar da littafi. In littafi za a ƙaddamar da shi za a sanar wa duniya cewa ga ranar da za a saki shi wannan littafi. Daga ƙarshe muna addu'a Allah ya taimaki musulunci da musulmai, Allah ya kare musulunci da musulmai, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya cire gaba da ƙyashi da ƙiyayya da hassada a tsakanin musulmai. Duk inda musulmai suke Allah ya taimake su, Allah ya zama gatonsu. Musulman da suka mutu tun daga lokacin Annabi Adamu kawo yau, Allah ka ji kansu, Allah ka rahamshe su, Allah ka gafarta musu, Allah ka haskaka kabarinsu. Dukkan musulman da ba su da lafiya na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauwaƙe musu, Allah ka sa kafara ne bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dukkan musulman da suke cikin bala'i da masifa da kunci da tashi hankali da fatara da talauci da halin ƙaƙani kai, Allah ka yaye musu, Allah ka taimake su, Allah
Allah ka taimake su, Allah ka kare musulunci da musulmai, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dukkan ƙasashen musulman da ake faɗa da yaƙi da tashin hankali, Allah ka ba su zaman lafiya, Allah ka ba su kwanciyar hankali. Mu ma nan Najeriya wannan matsala ta rashin tsaro Allah ka kawo mana ƙarshenta, Allah ka kawo mana ƙarshenta, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da yalwar tattalin arziki bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To anan nake cewa sai mun sake haɗuwa wajen ƙaddamar da shi wannan littafi. Kamar yadda kuka sani, sunana Honorable Hashim Hussein Hashim Fagge, ko kuma Honorable Barista Hashim Hussein Hashim Fagge. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.